ka tambaye shi ka ji tun kafin ya je kwankwasiya ya isa ya kafin ya je kwankwasiya ya san hanyar national assembly ma kafin ya je kwankwasiya zai iya shiga bila ai duk abin da ya ga zama kwankwasiya ce ta mai da shi. Amma kafin ya zama kwankwasiya ya yi majalisa honorable Hashim. Ka tambaye ka ji mu muka yi majalisa kwankwasiya ce ta fara kai shi. Wannan matakin dakatarwa cewa ko kora ce. Ai kora ce ba mu ba kare bin da mu sai dai kawai mu kai shi ko ta biya mu haƙƙin jam'iyya da muke bin sa. To yanzu misali a matsayin shi na ɗan Najeriya ɗan jihar Kano idan ya ce yana son ya ci gaba da zama a wannan jam'iyya ta ta NNPP me zai faru kenan? To ba sai ya faɗa maka ga abin da zai faru amma dai yanzu mun kore shi. Da ya jam'iyyar NNPP ta yi duba na tsanaki game da zirarrakin da ya gabatar a wannan sati da ya gabata wanda muka gaji a kafafen yaɗa labarai na talabijin da rediyo yana tallar ɗan takarar shugaban ƙasa na wata jam'iyya ba tamu ba sannan yana barazanar ba zai fita daga cikin jam'iyyar mu sannan na uku baya biyan kuɗin haraji na jam'iyya wanda ake biya kowane wata na hudu baya kusan watan goma ɗan maza ƙasa ba su gan shi ba tun da ya je majalisa na biyar aiki raya ƙasa na federal constituency da ake cewa ana yi su ko bulo bai kai wannan yanki ba wannan abubuwan suka haɗu ko kayan yawa kuma ga babu yadda za mu kula tun da ya ci amanar constitution ɗin jam'iyya kuma ba ma ya tallar ɗan takararta sannan ma yana barazana zai fita ina muka sauke masa aikin mu kore shi. Ku ne a matakin jam'iyya kuka kore shi daga jam'iyyar ko kuwa dai daga karamar hukuma ne? Ita kora ba ta yiwa dole sai daga mazaɓa da local government da jiha sannan ya tafi ƙasa. Amma duka wannan sharuɗa mun cika su kuma alhamdulillah zama mu kai shi kotu saboda wannan haƙƙin da bai biya jam'iyya ba na aka gudanarwa ofis na Monday din nan ya zama na mazuni mu kai shi kotu don mu karɓi haƙƙin jam'iyya. Abin da ya haɗa mu shi ke nan yanzu a duniya ba don haka ma ba mu ba shi ya hata. To amma wannan ya nuna cewa kenan gudunmuwar da ya bada wurin nasarar kwankwasiya a ƙaramar hukumarsa da ƙasa baki ɗaya ya yi magana da yawun ɗan takarar ku a shekara ta 2023 a zaben shugaban ƙasa duk wannan gudunmuwar da ya bayar kun juya ido kenan? To shi yanzu duk gudunmuwar da muka bashi muka sa shi arziki yake karɓa albashi har yake samun damar shiga bila har yake samun shiga national assembly duka wannan ba ga abin arzikin da aka yi masa ba kai. To amma yana magana akan cewa a misali duk waɗannan mutane haka tun kafin ya shiga kwankwasiya ya san su ya san manyan Najeriya tun kafin ya fara kwankwasiya ya zo ya kawo gudunmuwa ne domin a ciyar da jihar Kano gaba abin ma da ya sa ya ajiye wato mukamin DG Director General na kamfen na Tinubu ya shigo jam'iyyar ko domin ya ƙara wa tafiya armashi. Ka tambaye shi ka ji tun kafin ya je kwankwasiya ya isa ya kafin ya je kwankwasiya ya san hanyar national assembly ma kafin ya je kwankwasiya zai iya shiga bila ai duk abin da ya ga zama kwankwasiya ce ta mai da shi. Amma kafin ya zama kwankwasiya ya yi majalisa honorable Hashim. Ka tambayi ka ji mu muka yi majalisa kwankwasiya ce ta fara kai shi. Wannan matakin dakatarwa cewa ko kora ce. Ai kora ce ba mu ba kare bin da mu sai dai kawai mu kai shi ko ta biya mu haƙƙin jam'iyya da muke bin sa. To yanzu misali a matsayin shi na ɗan Najeriya ɗan jihar Kano idan ya ce yana son ya ci gaba da zama a wannan jam'iyya ta ta NNPP me zai faru kenan? To ba sai ya faɗa maka ga abin da zai faru amma dai yanzu mun kore shi. Da wannan mataki da kuka ɗauka wanda saƙo kuke aikewa da magoya bayan ku da sauran jama'an Najeriya? Na farko magoya bayan mu wanda ba su gane ba sai haƙuri wanda kuma suka gane na tabbatar mataki za su yi mana kuma muna kira a gare su lalle su tsaya ci gaba da aiki domin ci gaban wannan jam'iyya an Allah da 2027 muka ba gwamnati. Har yanzu dai kuna kan bakan ko duk da shi dan majalisa kofa ya gaya muku cewa kacancana ƙuri'u da fi manya-manyan 'yan siyasa 'yan Najeriya suke yi za su iya sanya Tinubu ya ci zaɓe duk da wannan shawarar da ya baku za ku ci gaba da yin takara kenan misali? Ba shawara in ka ganta a Hausa in ka ce mutum shawara ai cuta ce. Sannan kuma shi kamar consultancy kenan kake magana da ya bayar shi kuma ai ne duk wanda ya gana ba da shi a titi ai bai san kansa ba kuma abin da ya faɗa ba gaskiya bane don haka ba zai aiki ba. Yanzu misali ku a jam'iyyar ku ta NNPP kuna ganin jagoran ku Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya kai labari shi kadai ba tare da ya buƙaci taimakon wasu jam'iyyu ba misali kamar yadda kofan ke nema a haɗa kawuna? Wa ya gaya maka ba ma neman taimako. Ai duk wanda ya gaina siyasa ai dole ya neman taimakon al'umma ai ba a siyasa mutum ɗaya. DCL Hausa.